yaudara. Wai shin tsakanin mata da maza suwaye suka fi yaudara? Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Hansi Leƙa Gidan Kowa. Ni ce jarumarku, zazzafarku, abin alfaharinku, san kowa, ƙin wanda ya rasa. Mafi! Kafin mu tsunduma cikin shirin, zan so in gabatar muku da askarawana. Da fari, jama'a, da Allah, ina so mu marabci Mubarak Nuhu, wanda aka fi sani da MK! Zulaihad Muhammad, wacce aka fi sani da Sarauniya! Isa Yakub, wanda aka fi saninsa da MRC. Godiya nake, Mufi, godiya nake. To jama'a, askarawana kenan, mun haɗu a nan wajen, ku san cewa akwai jagwagiya. Amma kafin nan mu shiga cikin shirin, kada ku manta ku yi likin, sannan ku yi sharin wa 'yan uwa da abokan arziki, saboda wannan shirin namu na yau cike yake da cakwakiya.